ai uzuri da kai maza ya ce wannan kai hanne kenan wato hanne ana da dan mace kamila mumina saliha an ka zo gare ki an kare Allah ko bai gida bare ku yau ko kin ki ko kin so yau sai ki bi gidanka tare za mu fita da ki kafa ta kafa tsoron Allah tuna za ka koma hannu yana waɗannan abubuwa ni gida don Allah na annabi ka taimaka ka siya wa asirci ina roƙon ka ciwon ta ba na maganin gargajiya ba ne don Allah ka taimaka ka siya wa asirci bari in gaya miki uwa ne ban da halin da zan kai yarinyar nan asibiti ai duk abin da ya faru lehinki ne sai na gaya maki ki daina barin yaran nan suna fita zuwa wurin wasa amma kin mai da ni banza sha yanzu sai ki ji da zaki ji da suwa kai mero daga ina kake Wurin kawaye na kai ya ka kuma wallahi duk abin da za ku ba zan fasa fara ma gaskiya to wallahi ban tsula tsiya ba wallahi yanzu zan fara tsula tsiya Shekare ne mai shi yake bi, shekare ne mai shi yake bi. Shekare ne mai shi yake bi, shekare ne mai shi yake bi. Shekare ne mai shi yake bi. Shirikare ne mai shirike shirikare mai shirike. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Mai shirike Baba ana ciki. Ina wuni. An wuni lafiya. Na kwana yi. Baba ina wuni. Duka tare yake da hanci, har da ya karmami. Ya kokari. To an gode. Ya lokaci. An gode. Ya kasuwa ya ayyuka baba. Alhamdulillah. Aisha. Na? Duka kawo musu ruwa mina. An sha rana. shirikare ne mai shirike bi shirikare ne mai shirike bi. To baba dama abin da ya zo da ni ce Aisha ta taso ta rako ni mu zo wurinka don ƙarin neman shawara. Akwai wani wuri can daji ne da za a ɗan iba a sai kan gona ta. Shi ne nace in zo in kawo ma sun shawara. ka kala haka. Eh. To haka da kai kuma ka kyauta. Allah na ji daɗi sosai. Allah timo. Aisha! Aisha! Na? Kai sauri ka kawo ruwa mina yara sun sha rana. Salamu alaikum. Alaikum bisalam. Aisha. Baba? Ana waya nan. Waya? Anan na ji waya. A'a, ko da mun ka zo ba waya wuri. Ko mi?
Ya waya na zuwa nan kuma waya bai da kafa abin da ce aji. Kai ka ga wani abu nan? A ni yana da cirbi kawai da muka shi. Ba ci a hannu ne kuma. Allah haba ana Bari in je in ɗauko waya ta. A tsaya a yi Na so ka ɗauki waya ta. Sai ka bari in je in ɗauko a waya ta. bincika da Ɗauka mutiya. kafin a duk waya a cira ne ma zai fi sauki. Ai waya bai ce yana bai kawo hudu. Bari in ɗauko waya ta. Yana kai shi ba sai a duk ba. ka dawo da ita. Ni ma zai fi sauki an kira waya. Sai a jima ko yana nisa ko kusa. To kai ba ka tabbata ka zo da waya. Abadalla. Kar ka zo kamun kare ne yaro ne duka tunani ne ya sa. Ai, to wayar ta kirma da ba ta da kati. Abin da nikan ya mu nan ana iya bincika. Washin ko ka ɗauki wayar ga? Ko ka bari a yi kira? Yawwa. Haji! Baba sai an jima. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mai gida. Haba. Halankin mance ne da ake yanzu. Mutum nawa aka cinaki kuma a gida ne an ka ɗauke shi. To duk ba wannan ba. Yanzu dai zauna ka jiya. Abun da nika son in gaya maka, abun da ka yiwo gidanmu. Kaga babana ba tona maka asiri zai yi ba, kuma ni kaina ba tona maka asiri zai yi ba, sannan kuma abokinka ba tona maka asiri zai yi ba. Abun da nika so da kai, ka yi shuru da bakinka. To ai waya salular da kinka ga na ɗauka. Na yi tunanin gilashin nan ne irin wanda matan turawa suka kwalliya da shi. Huska su te filfil. In ɗauki ke in wuce ke maki da shi, ki zo ki ta balbala kwalliya ga ƙatayen huskan nan taki. Me gida kenan. To ni wani hali naka abban sani ba, wani dare je magi abbe gani ba. Me gida? Mar'atu Sabira shiri ne wanda kunshi abubuwa daban-daban na ban mamaki, haɗi da ban al'ajabi, ƙin gaskiya, tare da nuna tsantsar zalunci. Masu kuɗi sun rungumi ƙarya, sun yi watsi da gaskiya, rashin haƙuri da kuma ƙin nuna godiya ga abin da Allah ya baka, ƙyamar halaliya da kuma yin kacaɓe a cikin haramiya, haƙuri da kuma juriya da nuna godiya ga sana'ar da Allah ya baka. Duka a cikin shirin fim ɗin Mar'atu Sabira. Mar'atu Sabira dai mace ce mai haƙuri da kuma juriya ga ibadar da Allah ya aje ta. Shirin fim ɗin Mar'atu Sabira zai rinka zo muku ne a duk ranar Alhamis da misalin karfe 8:30 na dare. Mashirin shirin wato producer Siraju kowace bai iya ba bai koya ba. Kada ku bari a baku labari, sai ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Zamzon TV. Daraktan shirin directed by Bashir Bakawi. Mar'atu Sabira yana nan tafi.
Allah babu wani inda za mu zuwa wata ne a dubu yanzu ko gidan wa da kuɗi kowa ta kai kowa na ta kai ne matsala ana mutum inda za a samu mahita kana ana magana inda za a samu mahita kuma kallon mata wallahi irin mata malam kamun banza ne Allah ga jira ba wani malam kamun banza irin mata wallahi irin mata kare ka kyale su ka san na kyale ya ni sai na tuna magana ni sai ne magana wato tsanin malam ina wadi ma kare ka kyale irin mata na ci ma na kyale ba tsanin malam kamun banza Allah ga hara bare ai namu na kallo Shiri kare ne mai shirye ke bi. Ana taimaki magana amma ba ki tsaya ki sauran mutane. Me haka? To ni an gaya maki an kai na ki zama ne ko an gaya maki an kai na ki zama ne? Ba da Allah. A da Allah dan ba number. Dan ba number. Dan ba number. Shiri kare ne mai shirye ke bi. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dalilin da yasa an ka tara ku anan. Matsalolin da muke fama da suwa na sace-sace cikin dazuzzukanmu da kuma gidajenmu. Daga yau duk wanda mun ka samu da sa hannu ne ga wannan mummunar ɗabi'a to za mu fara hukunta shi sannan mu ba da shi ga hukuma. Wannan shi ne. Da fatan kowa ya ji abin da mai gari ya faɗi don haka kowa ya kiyaye. Ko mai unguwa ne wa tsirin. Sata ba na akwai wannan fara. Mare huta da hawo. Kai, ina za ka? Dawo. Waziri, na'am. Yanzu tashi za kai. Ka duk kowa ɗaya bayan ɗaya. Ka caza kowa da kowa inda waya shi sai an gano. Wannan shiga taka ba. Kana gane wani ko? Ni ka gane to waziri shi kana tana da waya a ci na kasa gane. A caje. Na'am. Amma kai za a fara da kai mai waya. Ni da waya ta caza ta yi. Sannan a caza kowa. Idan haka kai za a fara caza. To wai, me naka shirin gani kuma? To. Shiri kare ne mai shirye ke bi. Shiri kare ne mai shirye ke bi. Shiri kare ne mai shirye ke bi. Mutune na, amma dai wannan kai ka taso da ita. Kai ma dai ka je ga. Abba, an na san mugun na. Mun ce ga shikenan. Da haka dai ne ka son ka. Mai shirye ke bi. Shiri kare ne mai shirye ke bi. Shiri kare ne mai shirye ke ci. Shiri kare ne mai shirye ke bi. Shiri kare ne mai shirye ke ci. Shiri kare ne mai shirye ke bi. Shiri kare ne mai shirye ke bi. Shiri kare ne mai shirye ke bi. Shiri
kare ne mai shi yake bi, shiri kare ne mai shi yake bi, shiri kare ne mai shi yake ci. Shiri kare ne mai shi yake bi, shiri kare ne mai shi yake bi. Shiri kare ne mai shi yake bi, shiri kare ne mai shi yake bi. Shiri kare ne mai shi yake bi, shiri kare ne mai shi yake bi. Shiri kare ne mai shi yake bi, shiri kare ne mai shi yake bi. Shiri kare ne mai shi yake bi, shiri kare ne mai shi yake bi, shiri kare ne mai shi yake ci. Shiri kare ne mai shi yake bi, shiri kare ne mai shi yake ci. Yawwa, yanzu ka ga wagga sai ta 300 wurin Bala mai gwangwa. Yau, ko kin ki ko kin so, yau sai ki bi gidan ga. Tare za mu fita da shi kafa ta kafa. Tsoron Allah, tuna za ka koma hannu. Yana waɗannan abubuwa. Ni gida, don Allah na annabi ka taimaka ka siya wa asirci. Ina roƙon ka ciwon ta ba na maganin gargajiya ba ne, don Allah ka taimaka ka siya wa asirci. Bari in gaya miki wani. Ban da halin da zan kai yarinyar nan asiri. Ai duk abin da ya faru. Laihinki ne. Sai na gaya maki ki daina barin yaran nan suna fita zuwa wurin wasa. Amma kin mai da ni banza sha. Yanzu sai ki ji da zaki ji da su ba. Kai Mero, daga ina kake? Mun kawaye na. Kai ya kasu kuma wallahi duk abin da za ku ba zan fasa fara ma gaskiya. To wallahi ban tsula tsiya ba. Wallahi yanzu zan fara tsula tsiya. Mai gida! Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mar'atu Sabira shiri ne wanda ya kunshi abubuwa daban-daban na ban mamaki, haɗi da ban al'ajabi, ƙin gaskiya, tare da nuna tsantsar zalunci. Masu kuɗi sun rungumi ƙarya, sun yi watsi da gaskiya, rashin haƙuri da kuma ƙin nuna godiya ga abin da Allah ya baka, ƙyamar halaliya da kuma yin kacaɓe a cikin haramiya, haƙuri da kuma juriya da nuna godiya ga sana'ar da Allah ya baka. Duka a cikin shirin fim ɗin Mar'atu Sabira. Mar'atu Sabira dai mace ce mai haƙuri da kuma juriya ga ibadar da Allah ya aje ta. Shirin fim ɗin Mar'atu Sabira zai rinka zo muku ne a ranar Alhamis da misalin karfe 8:30 na dare. Mashirin shirin wato producer Sirajo kowace bai iya ba bai koya ba. Kada ku bari a baku labari, sai ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Zamzon TV. Daraktan shirin directed by Bashir Bakawi. Mar'atu Sabira yana nan tafi. Sarƙaƙiya tare da hangari. Yaran ga ba su da imani, ba su da tausayi, ba su da tarbiyya ne. Wallahi wata wuta ce ta tashi. Kuma mutuwar ta ba nan kusa. Bari ka ba mutuwa ba. Kuma me za ka shi za ka Kuma tun da zuciya ta kama da sanki dole sai kin so. Har ma da soyayyar dole. A ina za su bayyana? Tsakanin soyayyar Aƙilu da Ima ko tsakanin soyayyar da Ima da Zaki? To mu zuba ido mu ga me zai faru a cikin shirin fim wata karkara. Gaskiya mai gida abin da kake ma yarinyar nan bai dace ba, ya kamata ka mutu sa'i wanda da take. Ladidi kin ga da sun kamar kushe ni da tsuhana. In Allah ya yarda Aƙilu da ni da kai sai mun zama miji da mata. Domin duk abin da ka ga ƙalubale ya cika shiga ciki, to nasara na tattare da shi da yadda Allah. Zaki dai ya lashe da komi, ya kuma sha alwashin kashe duk wani mahaluki da ke son yin soyayya da Ima, to sai ya kashe shi. Kash! Sai dai ita kuma da Ima ba soyayyar Zaki bace a gabanta. Kamar yadda Zaki sha alwashin cewa
sai ya kashe duk wani masoyi da ke son nufin shi da Na'ima. To haka ita ma Na'ima ta sha alwashin cewa da ta auri Zaki ƙara ta kashe kanta duka a cikin shirin don wata karkara. Wai ina ga gaske Hauwa ana nan dawowa gurin insha Allah tana nan ta ba da dadi. Abin da nika so in gaya maka kaka ƙara zuwa ko gidan Lauri dan gwari wurin zance. Kashi na ni afuwan wallahi mun duba mu ɗin kawo yaron nan fada. A koda yaushe mahaifin Hakilu yana ba shi shawarar cewa ya cire soyayyar Na'ima daga cikin zuciyar shi. Dan kuwa mahaifin Na'ima ya dauki alƙawari ya kuma dabgaran tsoron cewa ba sai aura ma kowa Na'ima ba face Zaki. Kaka kara kaka. To yi shiru. To yi shiru. Muddin ina raye sai kin aure ne. Tandan ilmantarwa wa'azantarwa tare da nishadantarwa duka a cikin shirin fim din wata karkara mai dogon zango zai rinka zo muku a duk ranar Alhamis da misalin karfe 8:30 na dare a YouTube channel din mai suna Zamzam TV. Daraktan shirin Bashiru Abubakar Dagalo, darakta mai fasaha wata karkara yana nan tafi.